guys, bari nuna muku yadda za ku siya wannan coin din a PancakeSwap. Kamar yadda kuka sani, za ku fara zuwa kan website din, ku fara connecting wallet ɗinku. So kamar haka yadda kuke gani, ba mu da wallet din OMD a kan wannan platform din, so dole sai mu yi scanning barcode kan mu iya connecting da wani external wallet a Bitcoin. Misali kuna da kudin da za ku siya coin din a wani exchange daban, sai ku iya yin connecting da shi wannan PancakeSwap din. For example yanzu ko Trust Wallet misali ko kuma Binance, in kuna da coin din da kuke so ku yi siya coin ɗinku, sai ku yi connecting ta amfani da barcode din. So amma yanzu wannan bidiyon ba don in nuna muku yadda ake connecting bane ba, don in muku bayanai ne akan yadda ake siyan OMD a wannan project din. Shi yasa ba zan je very deep akan wannan aspect din ba. Amma yanzu kai kuna zuwa PancakeSwap kuke searching OMD token, zai nuna muku kamar haka. Kun ga wannan yana nuna mana kamar price chart din OMD ne, ga yadda interface din PancakeSwap din yake. In kun yi searching OMD, ga trading volume shi ma yana nuna, ga wani duk dai information din, har da chart dai haka. Da kuma nan bangaren yana nuna mana swapping din. Kun ga nan USDT, nan kuma OMD. For instance yanzu kuna so ku siya for certain amount of USDT $100 misali, a certain amount of USDT din da certain amount of OMD din da zaka samu, sai kana clicking a swap din nan zai yi swapping. Kun ga nan shi ma zai nuna mana settings din, misali default transaction speed da spillage tolerance da ire-iren makamancin information din da kuke bukata. So nan kuma OMD, kun ga nan yana nuna mana a price din da muke bukata, method of conversion din. Kun ga dai yanzu shi ma dai nan still ne settings din yanayin transactions din PancakeSwap ne, to dai nake kokarin nuna muku. Kun ga nan for example now da aku iya converting from OMD to USDT, shi ma yanzu dai kuna clicking din input din, ga certain amount of USDT din da zai nuna mana. For example mun sa 9 million OMD, yanzu kun ga abin da ya karanta mana 15 AUS point something USDT ne a wajen. So abin da the interface is very easy to use, kuma a below yana nuna mana swap. Amma da yake kun ga just video in just for benefit of educating, kun gane, ku sai sa. So yanzu kun ga kuna clicking on swap, kun ga yanzu inda yake kai mu, da kuma price upload, sai kai accepting. Kana accepting sai kai confirm swap. Amma yanzu for the benefit of video, well that's it.